Assalamu alaikum. For those that do not understand how to go on this task, wanda ba su gane yadda za ka yi tax in very ba, yanzu misali awa 6 ya rage mu, na riga na yi tax nan guda ɗaya, nan na riga na yi guda 3, yanzu kun ga saura ɗaya a nan saura 2. To yanzu duk tax in da ka yi, any tax you click on this place, it will reduce the hours you are supposed to spend. An gane? So yana rage maka awoyi har yanzu zo awa 2. Yanzu awa 6 bari in danna wannan ku gani. Za ban talla. Kun ga? You click here when you in ka danna nan gurin, then you accept watch ads to get the clothes. Aren't you the boss of Timo? Yes. How can you just sit here Download the Timo app through this video and take part in the promotion. Then you'll get your tablet. Na danna aro. Kun ga ya bani dama in tsayar da wannan abun. Bari in danna shi. Kun ga na tsaya. So nan gurin zai fara counting. Kun ga nan gurin na counting 27, 26, 25 har sai ya dawo 0. Kun ga nan ya dawo har ya dawo 5 hours ko kun ga ya ragu awa 1. Kun gani remain 1 second. Kun gani, so I am done with these 2 tasks. Kun ga only remain 5 hours. So yanzu zan sake danna wannan task din kuma. Zan sake danna, click at. Check out this amazing tablet I got from Timo. It cost the best part. The best part is there are lots of items with massive discount that touch it. Kun gani? So yanzu it will count from 30 seconds to 0. So let us see. Kun gani it has reduced to 3 hours. Kun gani, which is the tax in da na danna na awa 2. So bari mu jira su gama. Kun gani 2 1 0. So remember one tax. So I'm tax guda ɗaya. So let me click on the tax again. Accept. If you borrow 100,000 naira for 3 months, you need to repay 100,400 naira. If you borrow 300,000 naira for 6 months, you need to repay 300,960 naira. If you borrow 500,000 naira for 9 months, you need to repay 501,500. By the way, right now, there's a welcome bonus and cashback deals. Na danna. Yawwa, to bari ku gani shi ma bari ya gama karewa. Kun ga saura 1 hour plus ne ma. So this is how to earn your very, please. For those wanda ba su gane yadda ake mining din ba, ga yadda ake. Zaka iya yi so 10 a rana. Ina muku fata alkhairi.